kai wani ma mutum ya zaɓi APC bai sha ba ya zaɓi PDP bai sha ba ina mutane za su sa kansu ne don Allah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Allah ka mana magani yanzu ma mutum wai da ma me zai ji ne da yin assalamu alaikum wa alaikum assalam abokina Allah ni ka rabu da ni yau kakka zo ka cika da surutun na ina fama da kaina ne dan Allah me ke faruwa ne haka na gaba ɗaya shi wani ɓata rai kake kana to da surutun iska da wofi da Allah me ke ba dole ɓata rai ba mun zabe su ba mu sha ba an zaɓe APC ba a sha ba ina ga ka inna lillahi suwaye wai shugabannin mu mana ka inna lillahi sai shirman banza kai kake kai ka gan nan ni a jihar Kano tunda na fara sa jarula rabon da rasa ni da kaina tunda na fara sa jarula a jihar Kano ai dai na babu ai kai aboki na wallahi tallahi asa na kwana biyun nan jajjaye kai kake roshi to ma hukaci ne ni ai ja amana kenan konkwasiya ina ga ma konkwasiya amana kai ni ban da na fara sa jarula in dai rikon amana ne an gomawa kawai ko menene in dai bangaren rikon amana ne kawai ni ake ba mu an san ba wani problem in dai aka daura jan haba ai ka wuce gurin ai abokina ai ina gaya ma bari mu baka kama kala Allah sarki Allah sarki wallahi ja kenan ka ce in dai na sa jan hulan nan ni ma kakana ta yanke saka kai ni batun da na fara sa jarula a jihar Kano kakana ta yanke saka rabon da rasa ma ni har na manta kai Allah wallahi ina gaya ma to yanzu wai sanadiyan wa kake ta samu wannan abun arziki haka sanadiyan mutumin kirki dan gidan arziki jikan arziki wace nan Comrade Aminu Abdulsalam Allah sarki kai ina jin wannan bawon Allah dubuti gwamna na abba gida kenan kai alƙur'an mutum ina jin taimakon da yake lungu da sako ai wannan mutumin kirki ne a gaskiya na ga alkace shine dudduba mai ma alheri wallahi ga wani na gefen shi ina gaya maka Yusuf Darma to ai Yusuf Darma mutumin kirki ne a gaskiya ina jin su gaskiya kai gayan nan ai in dai ba da wani dan amanar konkwasiya ne na gani kashe ni ina gaya ma mutumin nan a gaskiya na ga alama abokina akwai lokacin da na ji an ce su biyun nan Yusuf Darma da wannan mai gidan nashi irin taimakon da suke ma al'umma to na rasa daga ina ga daga konkwasiya ne kai Allah sai wallahi tallahi ina ga maka ga Nasir Sama Kutar ina ga maka duk su ma ƴan konkwasiya ne na gani kashe ni ina ga ma alajin Allah ce kai ma da yanzu ka tsinduma ciki kenan to mahaukaci ne ni a to ni ma daga alƙur'an an fara a'a kana bani ina sha a ci gaba to ina ga ma wayannan bayan Allah tabbas Comrade Aminu Abdulsalam tabbas ina ji dubuti na abba gida da su Yusuf Darma ina gaya maka duk juma'an duniya ina gaya maka duk lungu da sako na jihar Kano ina gaya maka sai sun je in suna ne mutuwa zana'ida ina gaya mutanen nan wallahi suna kokari lungu da sako na jihar Kano mutanen arziki kenan ai mutanen gwarza suna nan suna shaidawa ina gaya maka tabbas wallahi Allah saka musu da amma Allah san ba konkwasiya ba wata jam'iyya wata jam'iyya ce na rage da Allah kaga 2023 mu a jihar Kano yanzu a sai ita alƙur'an ina gaya maka mu a jiran muke ko 2023 kai ina gaya maka kaman abba ya ci zabe ne da shi da Comrade Abdulsalam kaman sun ci zabe ne an gama ko mu jiran muke kai kaman sun haune ka ba a insha Allah kuwa to wai yanzu abokina wani hanzari ba ku ba dan Allah ina so in ga wa'annan bayan Allah a taimaka mu ina da Allah ina da Yusuf Darma ka san shi bai da bakin ciki bai da asada zai hada mu da wannan mutumin mu ja kaya mu ware kawai tabbas haka ne kuma ba abinda za a yi ka san ne kawai garja zamu mu tafi wajen Yusuf Darma a gaskiya hakan yana da kyau